to amma abin takeici da bakin ciki shine yana daga cikin injaza nasarori wani lokacin da gwamnatoci suke ganin sun yi idan sun kawo wa mutane babura 2,000, 3,000, 5,000 da ayyukan a caba. Wannan ko ba a kirga wannan a matsayin nasara a kasashen da aka ci gaba. Ana kirga wannan ne a matsayin nasara, waɗansu ababai za a kirga waɗanda ba wannan ba a matsayin ababai na nasara. Ya kasance an buɗe kamfani ɗaya zai ɗauki mutum 1,000, 2,000, 5,000 aiki, 2,000 aikin safe, 2,000 aikin rana, 2,000 aikin dare su kwana, kaga anan gurin wajen 6,000 kamfani ɗaya. Wannan shine hakikanin ci gaba. Wannan kuma ba zai yi ba sai an samu wadataccen wutar lantarki, ba za a samu wadataccen lantarki ba sai an samu ingantaccen shugabanci, sai an samu kishin kasa, sai an samu kishin zuciya cikin zukatan shugabanninmu. Amma kaga abin takeici da bakin ciki duka bai ko waɗansu kwanaki ko waɗansu watanni da suka wuce baya ba, gwamnatin tarayya ta zare kuɗaɗe daga gwamnatocin jihohi gaba ɗaya jiha 36 a ɗan birnin tarayya na Abuja don aka zazzari kuɗinsu, aka yi wani asusu na tsakiya, aka buɗe za a gina tashoshin wutar lantarki guda 7 dukkaninsu a kudancin Najeriya, babu ɗaya a arewa. Kuma akwai kuɗin Borno a ciki, akwai kuɗin Kano, akwai kuɗin Kaduna, akwai na Sokoto, akwai na Katsina. Kuma an ce tsari ake bi na federation. Kaga anan gurin ya kamata lokacin da shugaban kasa ya kira wasu taro su yi rigima ko dake su yi akan su kare al'ummarsu, amma kowa sai dai zura musu your excellency, your excellency, kowa sai dai zura musu your excellency ya sace muku kuɗi. Menene da your excellency ya sace muku kuɗi? Ya yi muku kwace, ya muku fashi da makami? Ina wani excellency ya kwace kuɗi ya shake kuɗin jama'ar ku? Babu wani your excellency a cikin wannan. Ya kamata su yi rigima su gwamnonin jihohi. Shugaban kasa ba shi ya naɗa su ba, jama'a su suka zaɓe su, ba shi suke wa aiki ba, jama'a su suke wa aiki. Amma su kyale ya ɗauke kuɗin gwamnatoci na jihohi ya je ya kafa tashoshin wutar lantarki guda 7, babu ɗaya da aka yi ta a ƙetaren jaba, dukkaninsu a kudancin Najeriya. Yanzu kudaden da mutane suke kashewa kawai wajen sayan janareta, tun daga tela mai shagon dinki da zai sai janareta na 10,000 ko na 15,000 ko su haɗa kuɗi su da sai na 100,000, shaguna wajen 6 ko 7, da masu gidaje da kuɗin man fetur da ake kashewa, waɗannan kuɗin na shekara guda kaɗai ya isa ya gyara wutar Najeriya. Kuɗaɗen janaretan kaɗai da kuɗaɗen man fetur na shekara kaɗai ya isa ya gyara wutar Najeriya. Sannan kuma sai ka samu waɗansu jihohin yanzu a wannan shekara 3 da aka yi wadda ake cikin ta 4, akwai jihar da ta kashe kuɗi wuri na gugar wuri biliyan 1 da miliyan 500, biliyan 1 kusan da rabi ko na makamancin haka dan ta raba wutar lantarki a ƙauyuka. Me tai kawai za ta kafa transformers, falwaya da kuma wayoyin, amma ina wutar sai ta zo daga nefa. To wannan jihar da za ta ƙara waɗansu makamancin wannan kuɗin, ta isa ta yi wa kanta wutar lantarki ta sami wajen 3,000 watt wanda za ta iya rabawa mutane, bayan ita ta shayar da jihar ta rabawa sauran jihohi ta samu kuɗaɗen shiga. Kuma daga lokacin da ita jiha ta kashe biliyan 1 da rabi ta sanya wutar lantarki a ƙauyuka da wayar da ta rataya da falwaya ɗin da transformer da sun riga sun zama gargashin nefa, da an buɗe an yi bikin buɗewa sun fita daga gwamnatin jiha. Kai ne ma'aikacin nefa, haka ne ko ba kawai ne? Kaga yayi dariya, ya san haka ne. Shahidun min ahli hakenan. Ko da yake an ce ba nefa ba, PHT Power Holding Company, wasu yanzu yan dakon wutar ne amma ba su suke bayar da ita ba. Kaga su ma sun to waye zai bayar? Kaga duk ma wannan wani dabara ce, ita kanta wannan dabara ce ake wa yan kasa ba su sani ba. Su da su suke bayar da wutar sai suka canja sunan, wai su yan dakon wuta din ne. Aikin su idan an samu wutar su raba muku, kuma su ba ku bil, kuma su karbi kuɗi a wajen ku, to amma ina wutar take balla tana da kwanta. A takaici dai waɗannan ababu wallahi ba ababen dariya bane, ba ababen takaici ne a wannan ƙasa. Karancin wutar lantarki ya kashe dukkan masana'antu, su kuma sai suna kakkafa wutar lantarki ta kudu. Dukkan wani kamfani da ya kulle a Maiduguri ko a Kaduna ko a Kano sai ya koma Lagos ko ya koma Abeokuta ko ya koma ina ne. Da haka ake, mu kuma nan gurin muna ƙara talaucewa, muna ƙara kaza, sannan waɗanda amanar mu take hannunsu su kuma sun kasa hango abin, ko sun hange shi baya cikin abin da suke wa tunani. Amma wallahi baya cikin ci gaba haka kawai gwamnatoci su sayo babura su raba wa mutane. Kuma wani abin takaici sai ka ji wani lokacin chairman na karamar hukuma a ce ai ya raba babura 7 a karamar hukumar da yake da samari marasa aikin yi saboda 150 babur 7. To ai me kuma a dauki wa
a ƙauyuka a ɗaukiwa a kai shi ina. Ya kamata a nan gurin duk su kalli irin waɗannan ababai. Allah rufa mana asiri.